So masu tambaya akan Gemgala cewa ana cire dala goman da suke badawa idan mutum ya tara referral. So ko kuma wato hanyar da ake iya saba kuɗi da shi. So a wannan dala goma da kuka san ana cirewa kuma ana cire fiye da dala goma ma a cikin Gemgala. So akwai abubuwa da dama da ake yi na tas a cikin Gemsgala kuma ba wanda ya ce ka sa kuɗi, ba a sa kuɗi. So free of charge kawai aikin da za ka yi zai sa Gemgala su biya ka ta hanyar yin amfani da PayPal ko wasu hanyoyin wato payment. So firstly dai muka shigo Play Store mu zo mu updating app namu. So waɗanda kuma ba su da Gemgala su zo kawai su rubuta Gemgala sai su zo su danna shi kamar haka. So hanyoyin da ake yin register, so za ku nemi Gmail address ɗinku. So da dai sauransu na yi bidiyo ma akan yadda ake wato face registration ɗinsa. So shi wannan kamar games ne. So za ka buga games a baka coin kamar yadda kuke gani a farkon wato interface ɗin app ɗin ma za ku kalli cewa yana ba da dama ku buga game. Kun gani kamar haka misali zai baka dama cewa za ka iya buga game haka. Za ka iya zuwa ka zo ka haɗa haka. So misali wannan misali ne nake muku. Za ka iya zuwa kana har saisaita wannan abubuwan. So ya danganta yanayin yadda ka iya game ɗin da dai sauransu. So za ku ga suna ba ku dama haka. So kun gani yanzu kun ga gashi kamar yadda kuke ganin na yi daidai. Za ku ga point ɗin ana sama yana ƙaruwa kun gane. So misali dai ana son ya zamana kana haɗa wasu abubuwa haka so da za su haɗu haka. So wannan ba wani abu ne da za mu ɓata lokaci ba. So kawai ina son nuna muku yadda ake arranging ɗin shi ne. So kun gane. To amma kai za ka zo ka natsu ne ka yi wannan game ɗin. So domin ka samu ƙaruwa kun gane. Za ku lura cewa ga nambobin nan suna yin gaba. So hanya ta farko da ake iya samun kuɗi da Gemgala. Sai hanya ta biyu wato ita ce hanyar da za ka iya inviting ɗin mutane. Sannan hanya ta uku ita ce hanyar da za ku iya chatting ku buɗe group room haka. So kuka buɗe room kuna chatting a tsakaninku haka. So shi ma wannan chatting ɗin da ake suna ba da wani abu. Sai kuma wato wannan ita ce hanya ta biyu kenan. So a hanya ta uku kuma yanzu abin da nake son ku gane shi ne hanyar da ake samun sun wannan dala goma da mutane suke magana a Gemgala. So abin da za ku yi a nan gurin shi ne kun ga a nan sun nuna mana yadda za mu zo mu buɗe wallet. So in kuka zo ku taɓa kan wallet so za ku kalli cewa wato a wallet ɗin nan nawa na sai ta har yadda zan yi withdraw da kuma yadda za ku yi inviting ɗin mutane. So za ku yi inviting kun ga akwai inviting akwai room da za su buɗe muku ma. Sannan kuma ga monthly top rank ga shi da sauransu. In za ku yi inviting za ku zo ku danna wajen invite sai ku zo ku copy wannan link ɗin. So wanda suke ce min ba su ga inda za su yi copy link ba ku lura da kyau wajen invite in kuka danna invite zai ba ku dama. So za ku gayyaci mutane idan suka yi amfani da wannan link ɗin. So sannan bari mu shiga wurin withdrawal haka ku gani. So a nan ne za ku kalli cewa abin da ake da buƙata kafin a baka dama ka cire kuɗi dole sai kuɗin ya kai dala goma. In kuka lura a nan gurin muna da dala shida. So dala shidan ba za mu iya withdraw ba sai ya kai dala goma. So kun gani gashi muna 63%. Sannan kuma ku duba ku gani akwai mutane da dama da suke samun kuɗi da Gemgala kun gani. To gashi nan wannan an ce ya yi withdrawal ɗin dala 170 wannan dala 160 wannan $80 $70 $50 $40. So waɗannan su ne suke da rank ɗinsu daga kuma ƙasashe daban-daban. So kuma har yanzu wannan ba wai kuɗi dama ake sa ba aiki ne za ka yi su dinga biyan ka ko ka yi game ko kuma ka zo ka yi inviting ka gayyato abokanka. So wannan su ne hanyoyin da ake iya samu. Sannan akwai exchanges coin. So wannan exchanges coin ɗin kamar da kuke gani a nan gurin abin da aka bamu cewa ana iya converting ɗin shi nan to exchange kun gani. Za ku iya exchange kun gani sun ce amma not enough dole sai point ɗin ya kai daga daga 8,000 zuwa 160k kana iya converting ɗin shi kun gane ko. So wannan a taƙaice kenan wanda suke tambaya akan Gemgala insha Allah daman na ce zan magana a kansa. So da yadda za ku iya inviting ɗin mutane da mutane su dinga following ɗinku. So kuma kuna iya chat da su har ma ku je level 1 so da za a buɗe muku room da za ku dinga chat a cikinsa. Sannan kuma ku zo ku buga game. Sannan hanyoyin da ake
amfana da shi suna da yawa kamar yadda na faɗa muku. So za ku iya zuwa ku dinga yin game kuna buga point ɗinku na ƙaruwa, kuma za ku iya zuwa ku yi shi wancan asalin aikin na neman inviting, so ku gayyaci mutanenku a biya ku. So na gode da fatan kun ji daɗin bidiyon.